Masu kallon mu da sauraron mu barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku rahotanni daga kasashen ƙetare da nan gida wato Afirka. Inda za mu kawo muku rahoton gwamnatin Nijar ta yanke duk wata alaƙar ayyukan soja da jamhuriyar Benin. Inda gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar yanke yarjejeniyar ayyukan soja da jamhuriyar Benin sakamakon zargin makwabciyar ƙasar da saba alkawari. Inda gwamnatin Nijar ta yi hakan ne bayan la'akari da yadda ta ce hukumomin Benin sun ba Faransa da ƙungiyar ECOWAS haɗin kai a shirinsu na afkawa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙarawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zaman ku domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji, gwamnatin Nijar ta yanke duk wata alaƙar ayyukan soja da jamhuriyar Benin, inda gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar yanke yarjejeniyar ayyukan soja da jamhuriyar Benin sakamakon zargin makwabciyar ƙasar da saba alkawari. Gwamnatin Nijar ta yi hakan ne bayan la'akari da yadda ta ce hukumomin Benin sun ba Faransa da ƙungiyar ECOWAS haɗin kai a shirinsu na afkawa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum don mayar da shi kan mukaminsa. Sai dai masu sharhi sun gargaɗi ƙasashen biyu masu daɗaɗɗen tarihi da su nuna halin dattako don warware komai cikin ruwan sanyi. Sanarwar da kakakin majalisar CNSF Colonel Mojo Abdulrahman Ahmadu ya karanta a kafar gwamnatin Nijar na cewa jamhuriyar Benin ta ba da izinin girke sojojin haya da kayan yaƙi a ci gaba da shirye-shiryen farmakin da Faransa ke son kawo wa Nijar da haɗin gwiwar wasu ƙasashen ECOWAS. Duk da yarjejeniyar ayyukan soja da ƙasashen biyu suka cimma a ranar 11 ga watan Yulin 2022, ya ƙara da cewa majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwaryar na jaddada niyyar su ta kaucewa aukuwar abin da zai yi kyau ba. Bayan tunatarwa mai tarin yawa kan muhimmancin mutunta sharuɗan wannan yarjejeniya, sun yanke shawarar kawo ƙarshen yarjejeniyar ayyukan soja ta ranar 11 ga watan Yulin 2022 kamar yadda yake a rubuce a sashen ta na 23. Tuni 'yan Nijar suka fara bayyana matsayinsu akan wannan mataki da zai fara aiki a watanni 6 masu zuwa. Dan fafutuka na ƙungiyar Rodson Allah Dambaji ya bayyana gamsuwa da abin da ya kira kare kai daga makiya. Nijar da Benin masu al'ummomi da al'adu gudana da daɗaɗɗiyar hulɗar kasuwanci, abin da ya sa ƙasashen biyu ke sauke odar hujjojin kasuwancin duniya a tashar jirgin ruwan Kwatano. Haka kuma an shiga wannan dambaruwa a wani lokaci da ake gab da buɗe bututun man Nijar da ke ratsawa ta tashar jirgin ruwan Seme a ƙasar Benin, inda masani kan sha'anin tsaro da diflomasiyya Mustapha Abdullahi ja hankalin ƙasashen biyu. A watan Yulin 2022 ne Nijar da Benin suka kulle yarjejeniyar ayyukan soja bayan la'akari da yaduwar ayyukan ta'addanci a kan iyakar ƙasashen biyu. To sai dai an shiga zaman marina sanadiyar juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kasancewar jamhuriyar Benin a sahun gaban ƙasashen da suka goyi bayan ECOWAS, ta yi amfani da ƙarfin soja don maido da hamɓararriyar gwamnatin. Rahotanni na cewa a yayin da Benin ta girke sojoji a garin Malambille na kan iyaka, haka ita ma Nijar na nata gefen ta aika da dakaru a garin Gaya. Jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton. Sanarwar da kakakin majalisar CNSP Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya karanta a kafar gwamnatin Nijar na cewa La République du Bénin a autorisé le stationnement de militaires mercenaires. Jamhuriyar Benin ta ba da izinin girke sojojin haya da kayan yaƙi a ci gaba da shirye-shiryen farmakin da Faransa ke son kawo wa Nijar.
da haɗin gwiwar wasu ƙasashen sai dawo duk da yarjejeniyar ayyukan sojan da ƙasashen biyu suka cimma a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie et le gouvernement du Niger réitèrent leur volonté d'éviter l'escalade. Ya kara da cewa majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwarya na jaddada aniyar su ta kaucewa afkuwar abin da ba zai yi kyau ba. Bayan tunatarwa sau tarin yawa kan bukatar mahimmancin mutunta sharuɗan wannan yarjejeniya sun yanke shawarar kawo ƙarshen yarjejeniyar ayyukan soja ta ranar 11 ga watan Yulin 2022 kamar yadda yake rubuce a sashenta na 23. Conformément à la procédure à la matière. Tuni 'yan Nijar suka fara bayyana matsayinsu a kan wannan mataki da zai fara aiki a watanni 6 masu zuwa. Dan fafutuka na kungiyar Rawa da Son Allah Dambaji na mai bayyana gamsuwa da abin da ya kira kare kai daga makiya. Ba ta yiwuwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari kuma shi bincika shi tabbata kuma haka nan na za ka ba da dama a zo a kama shi hormaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Kenan wannan abin daidai ne a kiyaye da zamba cikin aminci. In ya zama to Benin za ta kama Faransa ta kama kamanta ta jirge saboda ta kama hari. To ai sai a kace hulɗa da su ma ko ta ce iri tunda wanda duk ga cewa zai umfani da makiyinka to nika tsammanin shi ma sai shi zama makiyinka. Nishar da Benin masu al'ummomi da al'adu gudana da daɗaɗɗiyar hulɗar kasuwanci abin da ya sa ƙasashen biyu ke sauke odar hajojin kasuwannin duniya a tashar jirgin ruwan Cotonou. Haka kuma an shiga wannan dambarwa a wani lokacin da ake gab da buɗe bututun man Nijar da ke bullewa a tashar jirgin ruwan Same ta ƙasar Benin. Masani kan sha'anin tsaro da diflomasiyya Mustapha Alhassan na mai yiwa gwamnatocin ƙasashen biyu hannunka mai sanda. Dai tattaunawa ita dai ce abin kwarai don kaga yanzu wajen sati 7 ƙasar Nijar fa a tsabbace take da duka kasashe. A watan Yulin 2022 ne Nijar da Benin suka kulla yarjejeniyar ayyukan soja bayan la'akari da yaduwar ayyukan ta'addanci akan iyakar kasashen biyu. To sai dai an shiga zaman marina sanadiyar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 kasancewar jamhuriyar Benin a sahun gaban kasashen da suka goyi bayan sai da yawo ta yi amfani da karfin soja don maido da hamɓararriyar gwamnati. Kayayyakin masarufi da suke shigowa daga ƙasar Benin zuwa Nijar ya kai kashi 40 zuwa 50. Ko yanzu kowa ya jiki kuma ka san a cikin Nijar akwai 'yan ƙasar Benin da yawa, a can Benin ɗin kuma akwai 'yan ƙasar Nijar da yawa. Ya kamata mu samu da ta'u mu ciyo kan su makwautan namu su bar biye ma ƙasar Faransa tsakaninmu mu samu mu ciyo kan matsalai. Rahotanni na cewa a yayin da Benin ta girke sojoji a garin Malanville na kan iyaka, haka ita ma Nijar a nata gefe ta aike da dakaru a garin Gaya.